Amis jeunes, amis de la FADA, bonsoir et bienvenue sur votre émission préférée que le studio Kalangu vous présente chaque dimanche soir tous à la FADA. Au micro, je suis Abibou Garba et la technique est assurée ce soir par Saini Isaka. Nous sommes à près de 1000 km de Niamey, à quelques 300 km de Difa. Devinez, chers amis, nous sommes à Goudoumaria. Vous avez écouté Tarnan tout à l'heure. Il a parlé de la consommation de stupéfiants chez les jeunes ici à Goudoumaria et quel impact sur la cohésion sociale. Aujourd'hui, nous allons voir qu'est-ce que la jeunesse de Goudoumaria est en train de faire pour vraiment lutter contre la consommation de stupéfiants dans leur belle cité Goudoumaria. Kalewa, c'est ok, c'est bien. Abori Dainoya. Ya no irnyes furta jay mat kain kida sonda irsi kala Goudoumaria na ker kak pakare furta jay hankan gati wana kokaro kai gona gate imatangam da tabalala da wani him kerai hanya ngobo irga furbatora da rang baymo tabalala da hanno kan sonda irma ichi ne dumdum kunni gona ga han ne o karora daga bankan ga tara mol han bankan ga mimiso han bankan ga jiya ze pa mai kusin kan ma manci irse sonda ichi mo kan boreno kai dina hai singa ibor bai singa nyez bai bo sandanji su ba mutu ya je sha ya zo ya buga matan su yam bora ka ngonde kar ga duara ga kar won se bono ne o isi jandi taba han kulse go kulsi jandi se irga ma ko kar kai gona te kangana ngai mo imite an kangana nyaak fo sintara am bori bora ide cerga mara ne o Goudoumaria ko arara irga furbatora bankandu mikra kul menga bon katare irangan kese abocina miya sunana Mamadou Karumi Hassan Karumi. Mamadou, kai matasan Goudoumaria ne yanzu cikin hira kun gai kun tabbata muna da ba karya ne ba a nan Goudoumaria matasa suna shaye-shaye kwarai da gaske kai ana ka gani me yasa suke cikin wannan harka. Gaskiya ni a gani na ba an ce ba rashin tarbiyya ne saboda uwaye suna iya kokarin su saboda su ba ma yaran su tarbiyya to baiwa ne a ce dama a cikin gida a ce kowa ya zama na kirki dole koda guda ne sai an samu wanda ya bi hanyar da ba ita wanda uwayen shi suka ɗaura shi ba ya huta waje ya ɗauki wasu halaye daban wadda ba ita ba aka koya mashi a gida saboda uwaye gaskiya suna iya kokarin su saboda su ba ma yaran su tarbiyya. Me ke sa su kenan ki wani abu tun da uwaye su sun yi aka kokarin su gaskiya sun tingu suno kulbora shin beran di mil bora man te mono yana ce mutum wannan kai bai waye ba bai ma sha wiwi ko me yake sa su ke ki wani gaskiya yawanci ba wani wayewa bane tunda shaye-shaye inda wayewa ne da kamar yadda baba zai huta gida ya siyo shinkafa ya kawo gida a ci da ya ya siyo kayan shaye-shayen ya kawo gida a sha kowa ya amfana tunda har aka ga baba bai siyo ba mama ba ta siyo ta kawo ba kenan ba wani abu bane mai amfani kenan babu zancen bariki a cikin shi kawai sai dai a ce kawai yawanci wasu abokai ne suke sa su cikin wannan shaye-shayen. Waga kai miya sunanka? Malam Abdullahi Musa Sumaila. Abdullahi Musa Sumaila. Wai. Okay. Tun yaushe ne sun fara wannan aiki koko tun filazal Goudoumaria an zo an san da akwai masu shaye-shaye. Gaskiya a da babu shi. Generation din ne je sauya. Generation na da na yanzu an samu sauyi sosai ma. Yanzu dan mina ce kamar yanzu abokina yi magana kan tarbiyya. To bari mu shiga cikin tarbiyya kaɗan. A cikin tarbiyya yanzu a ɗauki for example a ɗauki gida. Gida akwai iyaye akwai wanda suke so ana samun gida akwai wanda ake lele sosai kuma akwai wanda ake neglige a cikin gida yanzu for example wanda ake lele a cikin gida yanzu a ɗauki kaman tashin gaban kaka in dai ka tashi gaban kaka surtu in kai kaɗai ne wannan kakan za ta yi lelenka fiye da yadda kake tunani wani aiki komi ba an saka ba duk abin da ka tambaya za a maka kenan deja nan in ka fita kakan bata san miye ne ba ma sai dai ka ta yi ka dawo in ka tambaya kuɗi sai dai a ɗauka a baka kenan deja kuma in ka fita a can wajen akwai wanda kake haɗuwa da su tun ana baka sigari kana kunnawa kana tari har kuma kai da kanka ringa sayo kana ba wanda yake baka a wannan ana samu akwai kuma negligence kamar yanzu a gida ana samu in kaman ku 10 ne ko 11 ana samu guda wanda a gidanku kai baka ji maganan kowa sai ai negligence ka duk abin da kai ba wanda ya sama ido sai ai negligence ka a ce ai wannan in aka daura shi in aiki ne ma aka kira ku sauran ku zo kai ba ka zo ba kenan deja za a yi negligence ka in école ne ma ba ka ta yi ba in makaranta ne ba ka ta yi ba kenan deja za a yi negligence ka kowane lokaci kai dai ka yi ta barci kana tashi idan ka ga wannan hanyar ma yana sa gaskiya mutum ya sa kanshi cikin hanyar shaye-shaye. Merci beaucoup Ablaye Musa Sumaila. Aramango se ane kan boryango no kan mante kulno biri mai follan kawono bankan kai biri ni no go ni kai kwara hankan ni na hakul aginno da ni asindan goy fora
donc dinna ha samuni koy taray ni kaga sabani bor ya may gon sigari sa igine mta koy diandi ino dinna ni koto ino kanis koto kalino fat sigaro fanora may hay fo kam man sigara ce fo ane fu bire ma dayno gate parce que dim fat taray bor kan ni kagar man ti kulno go wala hali hanra igbora sara way ne no gona kande ne o gudu mari furta je ga igona ga furo alhali ya ma wora zaman ne wato din gaisa baida ko korbande sen kay dayno furara bande generation ngono ni ngobondara no patron semikra chef matano gote samai ban samai wala matano ni mas ya sunaka sunana Muhammadu gawo malla Muhammadu. Okay, nan a gudu mariya akwai matasa masu shaye-shaye da yawa kai a saninka wani irin shaye-shaye ne sun ba karfi wannan matasa? Ni a gani na kuma da a fahimta na ko a sani na kwayan da suka hiba ma karhi kama tramadol, kama wiwi, kama akwai wanda nake faɗi syrup na cikin bot karami sun hiba shi karhi, inda mafi yawanci masu shan kwaya shine suke sha. Yo, abun da ka zana nan ba su da sada ne koko wanda ke so abun sai ya same shi? Gaskiya kudin su gaskiya ba zan iya estime ba, amma dai suna da sada gaskiya. Ina ne suke samun kudin nan? Mani godu na rukan na yau dai. Mafi yawanci hanyar da suke samun kudin nan fanni ne, kamar fannin sata ne suke samu, kamar ka ka dauki kayan wannan ko wayan wannan ka kawo ka sayar sai ka ka sai kwaya, ta nan ne mafi yawanci suke samun kudi da suke sayan kwaya. Na gane sosai. To ga morayen mata kahin mu sauraron portrait. Hajiya sannu matanoni ma bani samai sunana Hauwa Kulo Abdullahi Idrisa. Hauwa Kulwa, ku a matsayin ku na mata, kaka ne yan mata su ma sun fara wannan saye-saye koko ba su fara ba amma suna shiri? A'a gaskiya ban gani ba ana yi kuma ban ji ana shirin ba ma. Ok, d'accord. To les garçons qui sont dedans, qu'est-ce qui peut expliquer le fait de persister devant, parce qu'on a écouté tout à l'heure me yasa su ma? Gaskiya abin da yasa suke shaye-shaye kamar yadda aka faɗi da fari da aka taso cikin rayuwa babu shaye-shaye, kuma da ya shigo ma ba a san shi da wuri ba, amma yanzu babu wanda bai san cewa ana yin shaye-shaye ba. Kuma shaye-shaye kamar yadda suka faɗi akwai rashin aiki ma, kuma bayan rashin aiki ma akwai rashin tarbiyya, kuma bayan rashin tarbiyya ma akwai wanda da tarbiyyar nasu ma suna yi. Me yasa? Saboda yanzu iyaye za su ba ma yara tarbiyyansu, ganin wanda yana da tarbiyya sai ya tafi yayi abota da wanda bai da tarbiyya. To dama mutane yara ko kuma matasa idan suna abota dole ɗaya sai ya ja ɗaya. Yanzu shi mai tarbiyya idan ya haɗu da wanda bai da tarbiyya, to shi wanda bai da tarbiyyan zai rinjayi wancan, kullum zai rinka mishi explicant ya wannan wa idan ka sha ko bata maka rai akai, in ka sha yanzu zaka ji kawai rasu zaka ji ka normal, bacin ran ma babu ya huta. To yana jan hankalin shi a kaɗan haka nan har ya guje mishi tarbiyyan shi kuma ya rinka sha. Ba wai dole bane mutane an ba su tarbiyya a cikin gida ba za su sha ba. Yanzu gaskiya yanda kwaya yayi yawan nan masu tarbiyyan ma sha suke yi. Alors amis jeunes, amis de la Fada, on a écouté nos amis ici de la Fada irhangani sai iga fokul gona ga fama di hankano kande inge ga woyne o de matkancin no haywo goda zamine are no kayan gi chad tabaraka la ma ke foyan bora ba sam ko am zayam ka ma dai ya din mono bora ba du biri me handu fuda fatta tare bora kan biri ma man sadde no ga zami sine kal din banga normal no ni ma ni ga mora ay kul siduni gam no ni ga ma kul bina saro kan goni ga kul ban au conseil Gonga, Bin Borano Bir, mais à Nouborag Frara. Alors, avant de poursuivre notre émission, nous allons écouter le portrait de l'émission Tous à la Fada proposé par le studio Kalangu et on se retrouve. Borawu, Maman Sani Habu Alino, Kansigine MS. Baka jinda soto fatugumo bo dunguri no idara kan bongo to da bere. Ngono guda jura da ndali maso ya faji kara se jirote. Agobore kanga mata mai furta je mi sai bafunan di yarra. Zama su ji subanantiyante kanga gallo furta je guna. Gurfo na ta gunga ngane kai la kale kendi inga si jiro ga duma na hannayan kalam bar musu siro si fahini awa yanzu zan yi shiri ler folora ay gudu wasi kan bisin ngai bor zongi hinka koyin mu boray dinra bayan kul bortagiyan no borgere mu digo ma sikira inga no yice walim sambu wasika cengo do hare alhamdulillah dai no ay gini zaman fo kenge yi karum charbon han fo muri za mu sti in babu rezo radio rago na MSB na fun sai na fursa jirte yan jiri hinzene ya amma ce wandi kono ya dinga kalwat ka sin ce wandi na ga sigireti halbar kawi yara lokal kai na fora na ga ce wandi kan go mata mai kan rago ba fun sai kilometer wacin dubu ci ne agogo muradin ka kul ga sandin mu matka himada
ƙauyen halbau ne ga kwai halban wani kauya a to kilometer wai cinugo kwai ni mono din no aiki ce wandi sai mu dai wani klasu son aiki kwai yi kanu halfulan zama gutu a mu tai mu je mu zamna. radio shukura jin bora abu sarki salai ne a wani jiro kan sai ne dandalin masoya go ngai rajiya sai jir bajinera kan tema hangan kai gabara hal manti maso halin ba hangan kai sa tafo sinji wajen masu saurare mamman sani hangan yan wodon hari mamman sani tubar sintina kan borai ba a wani sigira hangan yan irin wani radiya wodo zama wani emission mu furta gai bonu a gasalan aran bai kan mu furta gai no bagumu al'ummara danin wani sigiro sintin kalam ban wallahi idi ya ce no han foyen kalamin kan bara su surori a farekin shi radio gorojira ms bona gaci inga minge al'umma zuga in bar mai yan hannate inga wodo sigir fokulu fondo feriyan no mata mai furta jella kale cendi yan fondara. Merci beaucoup, c'était là le portrait de notre émission Tous à la Fada qu'on enregistre depuis Goudoumaria avec la jeunesse. Nous sommes installés à la plateforme Tourinya Bambad Han Fuchener Gogoro Irgo Hangan Cherse Irgo Du Charbandamu. Nam so kair bag sinting tirk birum bainu ifo no furta jay gona te kangana imatangam dumi sau da kai za mu fara a matsayinka mi kace nan ga idan a ce vraiment ka taimaka wanda ke cikin wannan alhali koko in ka gansu baka ma zuwa wurin su fano san sai taddi a gaskiya ina gansu ina zuwa wajen su ina zuwa in musu nasiha in ce wanga abu ba ɗabi'a bane mai kyau saboda yanzu in ka ga wani ka kyale shi ka ce ba dan uwanka bane ko ba kanan ka bane in ka kyale shi to wataran kanan naka da kake tunanin na kirki ne to shi ma wataran bata shi zai ni dai yanzu abun da zan gayi en tant que jeune chef qu'est-ce que vous êtes vraiment en train de faire pour lutter contre le phénomène et voilà après on va voir de façon globale que doit faire la jeunesse kenan abun da ni en tant que jeune wanda nike yi yanzu kaman gudumare akwai karshe da duz yanzu duz karshe wannan kowane muna da phone focal kenan a karshen sai mu ce hey mu kira yanzu for example karshe zango wannan muna da phone focal hey mu ce to yanzu ya samu mana tem din da adda ku actuality a cikin karshen abinda ake a cikin karshen to yanzu la plupart yanda muka yi constat kowane karshe cikin duz din nan sai sun ba mu kan labi de drug kenan iya ba mu tem din nan sai mu doka yanzu sai mu ce to ka ba mu r wanda za mu je a hada jan a yi tede ba kamar wanda muke wannan a hada jan kenan sai ba mu r iya ba mu r kenan gashi da wannan kamarar dina wannan geograph akwai kuma director de la culture Alhaji Sanda mu uku da shi muke yi mu uku muke yi kenan sai mu yi contact sai mu ce in suka ba mu r mu ce to kenan ya samu a tara wannan matasan za mu zo mu yi dan tede ba akan wannan tem din da suka samu suka ba mu na farko kenan na biyu kuma yanzu deja akwai caravan din da ni da kaina ne na yi prepare na sensibilisation ba nan ba magudumariya jajeri kilakam butti kojimeri da gelkunama kenan 5 village na doka kenan kuma akan wannan la vie de drogue cohésion sociale le respect mutuel et comment lutter contre le chômage tem da hudu na doka yanzu deja na yi lansan shi kenan ina cikin preparation na samu financement sava in ba samu financement kuma sai in tsaya in gani wani irin procedure kuma zan yi don dai in samu ne in samu in ba da contribution dina en tant qu'agent de la ville de Gudumariya ou bien du département de Gudumariya ni kullum menene kukana menene wanda yake bata mu a rai bannan su a ce en tant qu'agent ka sa kanka a wannan hanya ko kuma wani mai wuciya mai zo ga jeune din département Gudumariya ko kuma commune din Gudumariya yana cikin wannan yanayin ko kuma a ji labari for example a ce a bisa rezo sosiyo a ce dan Gudumariya ya kashe wani ko kuma dan Gudumariya ya ji ya sata wani abu très grave ko kuma a ce an kama dealer dan Gudumariya jan ne kenan wannan abun ni duk kullum kuka na bandan su a ce wannan abun a same shi a nan yankin namu voilà dan contribution din da dai ni kenan ina na préparation wani étude ne kace nan ga ya l'université de communication pour le développement ne j'ai déjà ma licence voilà merci beaucoup alors chef on vient à vous kai da kanka c'est la même question mi kace nan ga yi da a ce wannan abubuwan an kare da wannan shashiro an kare da wannan shawiwi wala matasa yanzu sun kama kansu suna ta aiki qu'est-ce qu'il faut faire mi kace nan ga yi kai da kanka gaskiya kamar yadda colleague ina ya faɗi tare ne muke aiki da shi surtout bisa question in sensibilisation a chaque fois muna tafiya kowane fada muna sensibilisation
a far da muke tare da su personally ni kadai ma ina yi, ina yi shi bulokin fada na gani wani cikin situation ne suke bisa ke shi yankin nan, ina tahiya mu dan daura shayi haka nan sai nake kawo musu firan kadan saboda ni na sani a yanayin da yanzu ake na ci gaban kasa, mafi yawanci wanda suke so su zo su gurba da kasa mafi yawanci suna utilize wanda suke shan kwaya ne, kuma ke su da ja ba cikin hankalinsu ne suke ba. To gaskiya yana bi fada da yawa ko ma ba fada ba ko wajen taro ne haka na in mun zauna ina kawo question in vraiment don su san wani irin matsala ne, wani irin illa ne shan kwaya yake da. Gaskiya ya kamata a ja hankalin shi, saboda tunda yana da tarbiya jan hankalin ma ba zai wuya ba. A ja hankalin shi ya daina yin shaye-shayen nan, kuma shi ma an ja hankalin shi idan ya daina kaɗan ya ja hankalin yan uwan shi har su bari. Ni dai da yake maza ne gaskiya zai wuya, da yake maza ne zai wuya an tan iske su in faɗi musu, saboda wani namiji in ka je ka iske shi idan yana tsakiyar abin za a iya samun ma matsala. Kawai abin da zan ce shine ni ina musu addu'a ubangiji Allah ya kawo musu ƙarshen wannan abun. Structure da jami'a ya kamata su yi dan a ce wannan in su yi wannan abu za a cewa vraiment ils ont lutté, ils ont amené leur contribution dans cette lutte contre la consommation de stupéfiants. Kamar me ya kamata su yi saboda su ja hankalin nasu? Saboda su ja hankalin nasu. Ya kamata su yi siket, shi ma zai iya jayo hankalin wanda suke shaye-shaye. Kenan in suka ga an yi siket din nan, su ma yanzu siket din da aka yi an zo an kama masu shaye-shaye. Kenan ma abin zai tsorata su, kaman ai siket din ma da ake kaman a cikin wannan rayuwa ne, zai iya faruwa a kowane lokaci. To kenan ana nuna musu kowane lokaci cewa yanzu gashi na an kawo hukuma, kuma hukumar nan saboda su ne ma aka kawo shi, su da suke shaye-shaye, kuma ana ta kakkama mutane yanzu ma wajen 2 ko 3 ne a maine an kai su wanda suke sai da kwaya. Gaskiya haka yana zai zaburar da su saboda su bari yin shaye-shaye. Alors, amis jeunes, amis de la FADA, avant de poursuivre notre émission, je ne sais pas si vous avez une musique à nous proposer ou bien de laisser les techniciens choisir pour nous. Il va choisir. Alors, Sani Isaka, on te fait confiance pour le choix de cette musique pour notre émission Tous à la FADA. Adam Usman Wali Babam Haya Usman Adam Usman Wali Babam Adali Jama'a gazance zani sai ka hoji mu iya shatan zamani. Jama'a gazance zani sai ka hoji mu inda malan ya fada da an ce wa'azi ne ya fada. Wannan gaskiya ne shatan zamani. Amma inda shata ya faɗa shatan zamani, dole ya ce waka ya kirkira. Amma tun da shata ya faɗa shata na Halima, dole ya ce waka ya kirkira. To ina yaro ɗan kankane makaranta, talele malam ya faɗa mani. Ni ya faɗa maka shatan zamani. Ina yaro ɗan kankane makaranta, amma ni malam ya faɗa mani abunda Allah ya faɗa shine annabi ya faɗa, abunda annabi ya faɗa shine malam ya faɗa, abunda malam ya faɗa wazi a garan aiki da shi, dole mai aiki da shi shatan zamani, ka san magadan annabawa ne malam ya faɗa mani makaranta. Gaskiya ne mutum ka zama kai adali, haka in ka zama adali dubun jama'a duka na haka ne, duka kowa da kowa kamar da kai ke shatan zamani, dubun jama'a duka na haka ne, duka kowa da kowa kamar da kai ke yi. Lokacin wali iya da rai sale, Allahu akbar, lokacin mutuwa bata taushi ba, Allah ya jika musulmi. Dukkanin mana faɗi, gaidam na faɗi, Maiduguri na faɗi, Damaturu na faɗi, ranar zaɓe na tahe, in zaɓe za ku yi to jama'a ku yi zaɓe adali. Haka ka faɗi kowa ya shaida shatan zamani. Merci beaucoup, c'était là la musique de l'émission Tous à la Fada, enregistrée depuis Goudou Maria avec nos amis jeunes
irge ka batora ko ne gidi hun kuna ifo dumno gwamnato himgite matno himgite kangana imne na wayne wotangam aban walmo agtangam astangam agcindi me ya kamata a yi dan a ce vraiment an kare da wannan tunda mun ga ku kuna iyakan kokarin ku. Yanzu ni abin da zan gayi shine wannan wanda suke shaye-shayen ya kamata a sayo su jiki ka a yi negligence su a ce dan suna shaye-shaye a bar su haka nan a sa musu ido. In aka janyo su jiki ana dan ba su nasiha akan cewa wanga abin da suke ba wai abu bane mai kyau. Tana yawa wannan nasihan da ake ba su da dan kwansai da ake ba su ya zamanto ya shiga cikin zukatansu. Wannan dama rashin aikin ne yake sa shi shaye-shaye. To kuma yanzu an samu farmasiyon wanda za a koya maka aiki an ka janyo ka jiki ba a bar ka ba can aka kyale ka aka ce dan kana shaye-shaye ba an saka a koya maka aiki ba. Kenan an janyo ka an baka aiki tana yawa dalilin wannan aikin da za a baka ka ji kai ma shaye-shaye ne ya hauta a ranka ka rabu da masu yin shaye-shaye. Ok, d'accord. Moussa, prenez le micro. Coup de Kankou, on a vu vraiment, vous avez de très belles idées, des initiatives pour pas seulement lutter contre la consommation de stupéfiants, pour aider la jeunesse de Goudou-Maria et pour vraiment faire honneur à cette jeunesse. Alors, dites-nous, qui doit s'impliquer véritablement dans cette lutte-là? Voilà. Les parents, l'État, la jeunesse, la personne elle-même, qui vraiment doit s'impliquer? Tout ce que vous avez dit, ils ont le droit de s'impliquer pour lutter contre l'abus de drogue, c'est-à-dire que la consommation de drogue. Premièrement, les autorités. Notre camarade, elle a parlé d'un sketch de théâtre. Il faut organiser un sketch de théâtre. C'est-à-dire... Il faut forcément les autorités ou bien vous-même les jeunes, vous pouvez le faire, non? Forcément les autorités, parce que ça demande un appui. Un appui. Surtout ici, à Goudou-Maria, nous n'avons même pas un simple MJC. Vous voyez, c'est un grand souci. Espérons que s'il y a une maison de jeunes, par cette maison de jeunes, on va profiter pour venir sensibiliser. Mais il n'y a pas ça. Mais avec l'encouragement qu'on était parti dans l'établissement de CS, même Moussa Kime, là-bas, on a présenté notre sketch. Et après, dans l'établissement de CET, là-bas aussi, on a présenté notre sketch. Mais personne ne nous a appuyé pour partir faire cela. C'est avec notre engagement qu'on était parti pour présenter le sketch. Vous voyez, espérons que si les autorités nous appuient pour partir faire ces genres de travail-là, on va vraiment diminuer la tension ou bien les niveaux de l'abus de drogue ici à Goudou-Maria. À part ça, si la mairie a organisé une caravane de sensibilisation sur l'abus de drogue, ça aussi, elle va lutter contre ça, mais elle n'a pas fait, ou bien peut-être je ne suis pas au courant, même si elle a fait. Voilà ce que je veux dire, vraiment pour que ce phénomène ne continuera pas à voir le jour dans notre cher département. Voilà. Merci beaucoup. Alors, chef, est-ce qu'on peut véritablement lutter contre, parce qu'ils ont cité des obstacles, voici ce qui freine, voici ce qui freine, suka ce ga abun da ya kamata a yi amma ga abun da ake nan ga idan saboda shine ba su nan ga su yi wannan yaci. Maintenant, vous, à votre avis, est-ce qu'on peut lutter efficacement contre? Ana iya yi yaki da wannan abu koko sai hankali dai? Ana iya yi yakin shi. Kaka. Kama à travers caravane de sensibilisation. Kuma ita caravane de sensibilisation, c'est pas la commune kaɗai za ta yi organiser. Kamar mu in aka ce gashi nan abu ne cikin gari ba a yin shi, a lokacin ku 'yan gari ne ba ku tashi ba. Tanke a lokacin da ku 'yan garin kun ka tashi kun ka ce za ku yi, ita ma gwamnati za ta kama muku. Yanzu alal misali sensibilisation. Yau a ce kama cikin gari kowa ne zai yi sensibilisation na kusa da shi. Wannan ya faɗi, wancan ya faɗi, wannan ya faɗi, wancan ya faɗi. Kenan yau da gobe wata rana in kun tashi kun tai kun ce au niveau de la commune ko kuma daga can wani waje haka na ko organisation kun ce kuna so ne ai abu a kaza bisa abu kaza, si facilement ne za su ɗauki engagement su zo. La plupart in localité kenan aka diba, surtout question in théâtre da sun kai faɗi. Théâtre wannan tana sensibiliser mutane sosai. Comme que auparavant entre intervalle 2017-2018 akwai les ONG da yawa da suna finance iri wannan turfin gurfin suke zuwa suke sensibiliser suke théâtre sai su dinga questionnaire kaza kaza suna bada kado. To a wannan wajen duk mafi yawanci wanda suke ake dan musu aka yi théâtre kin suna gani mafi yawanci suna bari. To amma kuma daga baya da aka daina yi
yanzu kuma da ya ja abun ta ƙara tashiya. Kenan ni duk abun da zan ce a nan yau in aka ce tarbiyyar wani ya gurbace fatkinmu ne mu duka, ba jen kaɗai ba, ba autorite kaɗai ba, iyaye, malamai, kowa akwai laifin shi ciki. Kenan abu da za a yi shine za a tashi, kowa ne zai tashi ya kama, wannan ya kawo wancan ya kawo wannan, sai a yi shi, saboda baiwa wanda yake wani waje ya zo ya ce muku zai muku abun da ku ba ku yi ba. Tanke in dai ba ya iske kuna yi ba, amma tanke ya iske kuna yi sai ya kama muku, sai ya yi afiyon ku yi. Merci beaucoup, chef. Alors, c'est avec vous qu'on va finir notre émission de tout à l'heure. Haja, solution muke nan gane ma miya kamata a yi yanzu kuka ce a yi ta yi wannan sketch ina in an yi sketch shi kenan ko za a yi a samu kuko miya kamata a yi vraiment da gaske ko ya kamata ya samu na hannu. Ya kamata a yi sketch ma amma bayan shi ma kamar iyaye haka suna iya saka ɗiyansu sosai cikin jiki. Kamar yanzu akwai iyayen da ɗansu idan ya fara shaye-shaye kawai sai su cire shi a cikin jiki, wasu ma cewa ma suke su ba ɗansu ba ne. To gaskiya ba haka ya kamata su yi ba, ɗansu sai ya fara shaye-shaye ne ma ya kamata su ma sa shi a cikin jiki sosai, su ja shi cikin jiki kuma kullum su rinka kwatanta mishi wannan abun bai da kyau, wannan abun bai da kyau, kuma ana iya kawo ko wani malamai haka ko wani abu dai kamar an ga sun zo sun zamana a gida ko sun tai sun zamana a fada, a samu wani wanda an san suna dan daukan maganar shi yana tayya shi ma yana kwatanta musu, kuma ana yin sensibilizan mutane, haka ma gaskiya zai kawo barin wannan shaye-shaye. Alors, amis jeunes, amis de la Fada, Irgens Furtegay, Matkan Ain Chiaran Sedano, Irsi Kalaneo, Gudumaria, in Furtegay, Gona Bakara, and Kangati, Iwana Kokaroka, Igona Kande, Nyaka Fusintara, Magabu, Wanuan Bine, what Haribandaka, Itangamda, Tabala, Lading, one him chair. So, Halle Fada Kwegban, on va écouter la chronique de l'émission, tous à la Fada, et on se retrouve pour se dire au revoir de façon définitive. Amis jeunes, amis de la Fada, bonsoir. Aujourd'hui, pour la chronique, nous allons surtout mettre l'accent sur les styles chez les femmes. Avec quelle tenue porter une casquette pour femme? Parlant de la gente féminine, il est clairement admis que la casquette apporte un côté séducteur à ces dernières. Des personnalités influentes ou simples citoyennes, lorsqu'une femme aborde une casquette sur ses tenues, elle laisse clairement entrevoir un côté assumé et fougueux. C'est le signe que cette dernière se donne les moyens de se mettre au devant de la scène et de pouvoir se défendre convenablement. Si étant femme, vous cherchez à créer un look vraiment génial pour bien passer votre week-end, pensez à mettre sur votre tenue une casquette. Osez également les chaussures à bateau en cuir de couleur rose claire afin d'agrémenter un peu l'ensemble. Inutile de vous rappeler que les lunettes de soleil font partie du style. Vous aimez les blousons? Nous avons peut-être quelque chose pour vous. Un blouson aviateur en laine de couleur grise légèrement foncée sur une tenue très simple en dessous pour rehausser un peu le tout. Optez pour des escarpins légèrement élevés et votre casquette de couleur blanche. Si ce style ne vous convient pas, mettez alors votre casquette noire sur une robe mini longue. Les styles auraient nécessité un sac en cuir noir que vous mettrez et un manteau blanc en coton. Par ailleurs, vous allez forcer l'admiration en portant une casquette beige au style béret sur une robe décontractée de couleur vert foncé. Ajoutez aussi un sac bandoulière beige en cuir matelassé ainsi que des bottines élastiques blanches et laissez parler votre style à votre place. Que ce soit pour les femmes que pour les hommes, les idées des styles de vêtements associés à des casquettes ne manquent pas. Merci beaucoup, nous sommes à la fin. Gardez espoir car demain il fera beau, Inch'Allah. Merci beaucoup, c'était là la chronique de l'émission Tous à la Fada. Irfada Kanir Morgun Kuna, Gudumaria Irkagato Ame, Fakareino for Irgamara in the Furtajay, Nanka Irma Ise Boreno Kayan Tubarikali, Gona Kanige Won Kokaro, Kangan Yak Fosintaram Gabu Anuan Bine, Tabalala, Atangamiango Fondara, fo kulu de dirse matkan nin gona gate ya dir mono ichiwo kinga gona ga batu hino ga borfo wone da dai zan kai gona ga yega tabla lawo han manti borfo lontalino manti zan kai hineno manti here hineno manti komnato no manti alfagaino bora mais ame talino c'est la faute à tout le monde, c'est tout le monde qui doit s'impliquer et que les parents aussi doivent comprendre que l'éducation d'un enfant c'est de leur responsabilité. Ya din ga bora misine ga bangaizo c'est ingsa dan ingsa pinir ingsa sai hankan ga bina sara dinne ni zo bina sara kunni bina ngano sara o kan mai irga gaine ya irgaran fondogoy haza wassalam, merci beaucoup.